majinyaci ne hako da yaushe, kuma ranar warkewar sabai da karshe. Wani ciwo ne a rai ke kwanciya yana shi, wani sa'in hanyar farin ciki ya biya toshe. Na gane su wannan al'amari ne mai wuyar kwatance, da shi da ƙauna kuma haɗi ne ba a ba da yance. Daga da ka fara soyayya ka hawa hanya, sirri ne ‘ya'yan kanya ba a masa gaya. Babu tabbaci ya ƙanana ko manya-manya, ba a tuhumar soyayya ko kuma ya sanya. So kamar da kan gumba ne, kamar da kan gumba ne, wani tsaki-tsaki wasu kwaya ne, wasu kwaya ne. Na faɗa mai so mai jinya ne, mai jinya ne, kuma bai buƙatar sirri ne. Tunda dai ko ka ɓoye za a sanya mamaye, ka jini ya yi kewaye. Tunda dai ko ka ɓoye za a sanya mamaye, ka jini ya kewaye. Abinci so kamar wata jarraba ce.